a daidai wannan lokacin ne insha Allah za mu yi amfani da wannan dama domin mu gayyaci babban shehin malamin nan wanda dukkanin duniyar musulunci ke alfahari da shi, wanda a hali yanzu shine shugaban haɗaɗɗiyar ƙungiya ta limamai ta ƙasa, kuma babban limami a masallaci na ƙasa, kuma profesa ne a fannin boko, kuma har wa yau babban shehin malami ya kasance profesa a gida biyu. A hali yanzu profesa Ibrahim Ahmad Bakari yana da cibiyar addinin musulunci da ake kira Tazkiya, wanda a hali ya gina cibiyoyin addinin Islama na nazarin Alƙur'ani fiye da 30, kuma profesa shi kaɗai da aka samu wanda ya kammala karatun shi na digirgir a cikin ƙasa da shekara 2, kuma a hali yanzu malami ne matashi irin mu domin har yanzu bai kai shekaru 50 ba. Mana Allah ya saka ma da alheri tabbata. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammadin al-mab'uth rahmatan lil alamin. Wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-'azim. Allahumma ij'alni fawqa ma yaqulun waghfir li ma la ya'lamun. Mai girma gwamnan jihar Kebbi Dr. Nasir Idris, Allah subhanahu wa ta'ala ya kara muku lafiya, Allah ya kara taimakonku cikin kyawawan niyoyinku da kyawawan ayyukanku. Zuwanku wannan waje kadai a wannan yanayi saƙo ne mai girma. Halartar ku taro irin wannan don haɗin kan al'ummar musulmi, ko da kwamishinan harkokin addini bai jera mana bai mana shaida akan kyawun ayyukanku ga hidiman addinin musulunci ba, halartar ku tare da al'ummar musulmi a wannan zaure alama ce ta kyawawan ayyukanku da kyawawan niyoyi ga wannan al'umma. Allah ya saka da alkhairi. Balle kuma banda kwamishina, na ji daga mutane da dama a takaicen abin da zai iya faɗi a kansu, a wasu masu sarauta, wasu attajirai, wasu sauran mutane dai daga wannan jihar, dukansu abin da suka yi gamayya cikin shaidar da suka yi wa gwamna, wallahi sun ce mun mutumin kirki ne. Wallahi kowa zai faɗa abin da zai faɗa bayan ya gama zai ce wallahi mutumin kirki ne. To Allah subhanahu wa ta'ala ya tabbatar da wannan shaida, ya sa shaidan Allah ne subhanahu wa ta'ala, kuma shaidan mala'iku ne. Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara taimako. Ina roƙon gaisuwa ga mai girma gwamna ta zama gaisuwa ga dukkan shugabanni, daga jami'an hukuma zuwa manyan shekunai zuwa sauran almajirai irina, mu ɗauka wannan a matsayin gaisuwa gare mu gaba ɗaya. Dukkan abin da zan faɗi da ƙari da abin da ba ma zan iya faɗa ba, gaskiya a muhadaran Sayyid Munir Koza ta kunshi komai da komai. Dukkan abin da zan faɗa da ƙari a kansa Allah subhanahu wa ta'ala ya saka masa da alkhairi. Na so a ce mai girma gwamna yana zaune a wannan wajen aka yi wannan muhadara, amma dai ina fatan kwamitin da ta shirya wannan taro za ta yi summary na wannan muhadara domin ƙarin amfanin al'umma. Allah ya saka da alkhairi. Duk da nake so in fara magana da shi 'yan uwa, ba boyayye ba ne cewa al'ummanmu, in ka so ka ce al'umman musulmi a wannan ƙasa da sauran ƙasashen mu da aka sannafa su aka ƙaba masu talauci da ci baya, in ka so ka ce al'umman ƙasashen da ake kira al'alam dalil, in ka so ka ce ƙasashen Afirka, mun san muna cikin yanayi mai wahala. Mun san cewa al'umman musulmi a wannan ƙasa muna cikin yanayin da ba za a yi mana hassada akan wannan yanayin da muke ciki ba. Abin takeici
abin takeici waɗanda ake zato su zama su ne wato za su yi inƙafin al'umma, za su tsamo al'umma daga wannan wahda ɗin ta rudani, wato wahda da ha babba ba wahda da ha ƙarami ba, wahda da ha babba wato nake nufi wato irin ramin nan wanda ban san me ake kiran shi da Hausa ba, to dai irin wannan rami wanda kaman a ce wanda ya ke ƙasa haka mai girma, to shi nake nufi, ba kar a ɗauka wahda kuma a ce kuma na sifanta ta da rudani. A wannan rami da suka fada na rudani, waɗanda ake zaton a ce sun yi tsamo al'umma daga wannan a farko su ne malamai. Amma abin bakin ciki, malamanmu da dama daga cikinsu suna nan sun shagala da hukuncin jinin kudin cizo da hukuncin jinin sauro idan ya shafi tufafi a lokacin da ake shekar da jinin al'umman musulmi, ko kuma masu jingina da musulunci suke shekar da jinin junansu a dazuzzuka. Malamanmu har yanzu ba su zo da wata mubadara amaliya, wato an ce mubadara amaliya, wato wani solution a aikace domin fitar da al'ummanmu daga halin da take ciki ba. Har yanzu ba mu ga malamanmu a sahun gaba cikin ƙoƙarin samar da sulhu da aminci da kyakkyawan zaman lafiya, domin duk yadda kake tunanin gaba ko fada ko fitina, ya kamata ma'abuta alƙur'ani a zato, ya kamata malamai, ya kamata magada annabawa su zama suna da hikima da dabarar da za su iya yayyafa wa wannan wutar fitinan ruwa. Amma abin bakin ciki, kamar yadda nace, suna nan suna gardama a jalsatul istiraha da zaman ijinu, suna gardama akan ƙananan masail a lokacin da al'ummarmu take cikin halin da take ciki. Kullum sai an kashe ɗaruruwan mutane, sai an yanka ɗaruruwan mutane, sai an harga ɗaruruwan mutane, sai an kama. Kuma wannan abubuwa, rikicin nan da yake faruwa a ce tsakanin makiyaya da manoma ko da sauran dai duk sunayen da ake kira, ba fa abin da ya gagar a iya zama a sama mashi mafita ba ne. Da dama daga 'yan siyasanmu wanda su ma kuma su ake tunani su ma su ba da gudunmuwa cikin magance, su haɗu tare da malaman domin magance wannan tashin hankali da ƙasarmu take ciki da al'ummarmu suke ciki, su ma sun shagala da rabon ganimar siyasa, sun shagala da neman abin duniya ta kowace hanya, sun shagala da ƙarfafa kansu, kamar ba su san, kamar sun kurumce daga halin da wannan ƙasa ko wannan daga wannan rami da al'umma take ƙara nitsewa a ciki. Kuma wallahi akwai inda in an kai babu halin dawowa, sai dai a ci gaba da ƙara nitsewa daga wannan wajen. To ba mu kai wannan wajen ba, don Allah kar mu bari mu kai. Da yawa daga samarinmu matasa da ake kallon su a ga mustaqbal din al'umma, a ga future din al'umma, a ga don in kana so ka san al'umma tana lafiya ko da matsala, to ka kalli matasanta. Abin bakin ciki, kaso mafi girma na matasa ba abin da suka sa a gaba sai sharholiya. Da mamaki a ce wai har yanzu muna da lokacin bukukuwa da kashe kuɗi a bukukuwa da raye-raye da fitsaranci da fasikanci a wuraren tarurrukan bukukuwan aure da sauransu, a lokacin da al'ummanmu ake sharrada su a cikin dazuzzuka, a lokacin da talakawanmu kullum ake mai da wasu marayu, kullum ake mai da wasu mata a ramin, kullum bukata da rashi na wasu al'umma. Shin ba ma tunanin
akwai abin da za mu yi ne mu sami tausayin Allah subhanahu wa ta'ala, ko mun ɗauka a wannan yanayin kawai shi kenan za mu gama sharholiyarmu a gidan biki da kallon ƙwallo da gidan dambe da gidan rawa, sannan in an kira sallah masu rabo a cikin mu su je su wanke jiki sai alola watan su ruga masallaci sai Allahu akbar suna tunanin da haka za mu sami tausayin Allah subhanahu wa ta'ala. Mu tuna fa da hadisin da duk muke karantawa tun muna yara, ko hadisin nan mai tsawo da yake cewa wa zakara ar-rajula yutilu safar, ko zuwa ƙarshe, a can ƙarshen shi yake cewa yaqulu ya rabbi wa mat'amuhu haramun wa malbasuhu haramun wa ghudhiya bil harami fa anna yustajabu li dhalik. Mutuna Allah subhanahu wa ta'ala fa baya canza wa mutane sai abin da suka tashi suka canza wa kansu, musamman a cikin as-sunanul kauniyya. Wata an ce as-sunanul kauniyya shine dokoki na tsarin rayuwa na yau da kullum. Allah subhanahu wa ta'ala ya riga ya bamu ikon gyara waɗannan abubuwa, so kar mu ɗauka za mu zauna bayan mun ƙoshi da haram. Allah ya kare mu ce ya rabbi Allah subhanahu wa ta'ala ya saukar da mu'jizan da za ta canza wannan yanayin daga sama. Ita as-sunnatul kauniyya ba ta da tausayi, wato waye mata biyayya, waye biyan da Allah subhanahu wa ta'ala, ko da kafiri ne in ya zama mai ladabi. Shi yasa babban malami Ibn Taymiyyah, Allah ya ji kansa da rahma, yana cewa mulki a ƙasa yana tabbata da kafirci da adalci, amma mulki baya tabbata da musulunci da zalunci. Wato idan ka sami shugabanci musulmi amma azzalumi, to mulki ba zai iya tabbata a wannan yanayin ba. Da haka yan uwa, dole ne mu gane wannan, mu tashi mu bi ka'idojin as-sunanul kauniyya don gyara matsalolin da muka sami kanmu a ciki. Ka'ida ta farko kuma da zan tuna mana ta as-sunanul kauniyya shine ba za a taɓa watsewa, a ƙi haɗa kai, a ƙi zama tsintsiya maɗauri ɗaya, a ƙi ta'awun, a ƙi ittihad, a ƙi haɗa kai, sannan kuma a ce ana son nasara ba zai taɓa yiwuwa ba. Allah subhanahu wa ta'ala ya gaya mana a cikin Alƙur'ani, ya ayyuhal ladina amanu idza laqitum fi'atan fathbutu wa dhkurullaha kathiran la'allakum tuflihun wa ati'u Allaha wa rasulahu wa la tanaza'u fatafshalu wa tadhhaba rihukum wasbiru inna Allaha ma'as sabirin. Saboda haka babu yadda za a yi munaza'a, al'umma ta zama a watsi, al'umma ta haɗa kanta, sannan ta yi tunanin da yiwuwar taimakon Allah subhanahu wa ta'ala ya riske ta. Ba zai yiwu ba. Wannan alƙawari ne na Allah, kuma sunna ce ta kawai. Ko da kuwa al'umman nan tana zaune tare da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama a cikin ta a lokacin. Mutumin Uhudu, awalan ma asabatkum musibatun qad asabtum mithlaha qultum anna hadha qul huwa min indi anfusikum inna Allaha ala kulli shay'in qadir wa ma asabakum yawma al-furqani yawma al-taqal jam'ani fa bi idnillahi wal ya'lam al-mu'minin wal ya'lam alladhina nafaqu wa qila lahum ta'alu qatilu fi sabilillahi aw idfa'u qalu law na'lamu qitalan lattaba'nakum fil kufri yawma idhin aqrabu minhum lil iman yaquluna bi afwahihim ma laysa fi qulubihim wallahu a'lamu bima yaktubun. أولم ما أصابتكم مصيبة قد أصبتم مثلها قلتم أن هذا قل هو من عند أنفسكم. wannan fasahabban annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ake wa magana a cikin su da Abubakar da Umar, amma ne ya faru da suka saba da umurnin manzon Allah sallallahu alaihi wanda suka saba, amma Allah subhanahu wa ta'ala ya uwa wannan ma yana mana nuni da muhimmancin tarayya, haɗa kai. Kaga akwai waɗanda ba su saba da umarnin ba, akwai waɗanda sun tabbata, akwai waɗanda ba su cikin rumat din, amma sai Allah subhanahu wa ta'ala ya kira su anfusikum, ku duka
ko saboda Allah subhanahu wataala yana magana da al'umma gaba daya da yawa za ka rika ganin irin wannan a cikin alqur'ani ya ayyuhal ladina amanu la yaskhar qawmun min qawmin asa an yakunu khayran minhum wala nisa'un min nisa'in asa an yakunna khayran minhunna wala talmizu anfusakum wala tanabazu bil alqab bi'sa lismul fusuq ba'da al iman wa man lam yatub fa ulaika humuz zalimun wala talmizu anfusakum kaifa yalmizu al insanu nafsahu inna ma talmizu a haka amma saboda ƙarfin ɗan uwantan da ƙarfin zama ɗayan da Allah subhanahu wata'ala yake so sai ya kira kai da ɗan uwanka ya kira ɗan uwanka nafsaka kamar dai can yanda yake cikin faman hajaka fi min ba'di ma ja'aka min ilmi na sayyidina Ali Allah ya kara masa yarda saboda kai uwa nan sahabban manzon Allah ne sallallahu alaihi wa sallam amma sai gashi Allah subhanahu wata'ala yana gaya musu lokaci? To ai suna da gaskiya shi lokacin sallah yana da tahariya so za mu takaita cikin 'yan mintuna kaɗan abinda nake so faɗi yan uwa dole ne mu tashi mu yi aikin da ya wajaba kada mu ɗauka cewa akwai wata sulfa wanda za ta magance mana matuƙar mu ba mu tashi mun yi aiki ba da haka yan uwa mafi girman abin da muke bukata shine mu yi kokari mu haɗa kanmu a matsayin mu na al'umma mu haɗa kanmu a matsayin mu na al'umman musulmi domin in muka lura babu wani abu a cikin alƙur'ani wanda Allah subhanahu wata'ala ya kusantar da shi da shirka kamar raba kan al'umman musulmi ko rarrabuwa duk inda Allah subhanahu wa ta'ala yake koratar da mu da rabuwa zaka ji ya kusantar da shi da shirka ko munibina ilayhi wattaquhu wa aqimu salata wa la takunu min al-mushrikeen min alladhina farraqu dinahum shara'a lakum min ad-din ma wasa bihi nuhan والذي أوحينا إليك وما وصينا به إبراهيم وموسى وعيسى أن أقيموا الدين ولا تتفرقوا فيه كبر على المشركين من ذا الله صلى الله عليه وسلم قال لنا قامنا ولا تنجبوا بعدي كفارا يضرب بعضكم رقاب بعض وتنكرني ساباني أتكانونكم سي الله سبحانه من ذا الله صلى الله عليه وسلم يميد ساباني أتكاني دي كي جونا نا يأكل جونا يميد شي كاترت sura ta yan uwa abinda wannan magana take nufi a takaice ni an ce mun an bani awa 1 da minti 20 shi yasa da na fara magana a hankali to amma kuma gashi saboda ƙariya na lokaci kuma abin fahimta ne dole mu takaita a takaice abinda nake so in isar gare mu yan uwa lallai al'ummar musulmi ba abin da take bukata a wannan lokacin kaman haɗin kanta kuma babu abin da zai hana ta motsawa ta kai inda Allah subhanahu wa ta'ala yake son ta da kaiwa waton kaiwa zuwa ga makamin khairiyyan nan in muka lura sai da Allah subhanahu wa ta'ala ya imtinani ga al'umma a ayan wa atasimu bi hablillahi da ake ta karantawa sai da Allah ya goranta wa al'umma ni'imar da ya masu ta haɗa kawunansu wa tasimu bi hablillahi jami'an wa la tafarraqu wa dhkuru ni'matallahi alaykum id kuntum a'da'an fa alafa bayna qulubikum fa asbahtum bi ni'matihi ikhwana wa kuntum ala shafa hufratin min an-nar fa anqadhakum minha kadhalika yubayyinu Allahu lakum ayatihi la'allakum tahtadun sai da aka wuce nan sannan aka ji a ga mana kuntum khayra ummatin ukhrijat lin-nas ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar mu lura ina yawan faɗin wannan Allah subhanahu wa ta'ala ba cewa ya ku ne mafi alkhairin al'umman da aka fitar cikin mutane ba a'a cewa ya ku ne mafi alkhairin al'umman da aka fitar wa mutane an fitar da mu ne don mu amfani halittan Allah don mu riko da sauran halittan Allah da kiristansu da bayahudansu da kafirinsu mare bautan ma wanda ba ma ya bai ma san samuwan Allah ba da kowa da kowa kai har da dabbansu da duwatsunsu dukkan halittar Allah mu rike su zuwa tudun mun tsira abinda Allah yake son al'umma musulmi da shi kenan kuma abinda manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya barbaka a aikace a garin Madina kenan a wasiqatul Madina kuma abinda take karantar da mu kenan wannan kuma duka ba zai yiwu ba sai al'umma musulmi su kansu sun yi sulhu
na damuwan tsakaninsu. Mun ga girman sulhu a wajen Allah subhanahu wa ta'ala ya kai ga saboda a sami sulhu tsakanin musulmi Allah ya yarda ko bindiga za a ɗauka a yaƙi wanda ya tawaye, a ɗauka a yaƙe shi don a sami sulhu ba don a kashe shi ba. wa in ta'ifatani min al-mu'minina iqtatalu fa aslihu bainahuma فإن بغت إحداهما على الأخرى فقاتلوا التي تبغي حتى تفيء إلى أمر الله فإن فاءت فأصلحوا بينهما بالقسط وعادلوا إن الله يحب المقسطين. إنما المؤمنون إخوة فأصلحوا بين أخوين واتقوا الله لعلكم ترحمون. آمين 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 والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.